Masu bibiyan mu a wannan shafi namu na sadarwa, barka da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muke kawo muku tattaunawa tare da fitattun mutane, a yau ma Allah ya azurta mu da samun bakuncin wani da ke cikin ɗan kishin ƙasa kuma mai fashin baki akan al'amuran da ya shafi siyasa da arewa. Ba wani bane face Mahdi Shehu, shugaban rukunin kamfanonin Dialogue da ke jihar Kaduna. Ranka da barka da zuwa. Ranka da za mu tattauna akan abin da ya shafi siyasa da kuma makomar arewa duba ga zaben 2023 yana tafi. Bari mu fara da cewa 'yan siyasa sun fara gangamin neman ƙuri'u a halin da ake ciki yanzu. Ya ka kalli fitowar 'yan takara? Ina ganin kafin mu magana 'yan takara, mai magana makomar ba makomar arewa ba, mu yi magana makomar Najeriya, don sai akwai Najeriya ne za ka yi maganan arewa. To kafin ka magana makomar sai ka tambaya menene halin da ake ciki yanzu a Najeriya. Halin da ake ciki mafi sauki shine wanda gwamnatin tarayya ta yi ikirari da kanta satin da ya wuce. Da kanta akwai wani ofis wanda shugaban kasa ya nada wanda ke aje ƙididdiga ta dukkan abubuwan da ke faruwa, tana aje alƙaluma. Sunanta National Bureau for Statistics. Wannan cibiyar ta gwamnatin tarayya ta fito ta ce mutane miliyan 133 suna cikin da'irar talauci. Ka fahimci wannan magana? Talauci daban, da'irar talauci daban. Su suka ce akwai multidimensional poverty a Najeriya wadda ta karar da mutum miliyan 133. Menene na kaɗanɗanewa ta talauci shine akwai wanda shi kila kawai matsalarsa gidan haya, sauran al'amurra ba matsala. Akwai wanda matsalarsa abinci, sauran matsaloli ba su tare da shi. Akwai wanda matsalarsa kudin makaranta na islamiyya, wani kudin makaranta na boko, wani kudin makarantar university, wani kudin zuwa asibiti. Abinda suke cewa miliyan 133 nan suna cikin talaucin da'irar rashin iya ɗaukar ɗawainiyar kansu da su da sun ba su lafiya, kasa biyan kudin makaranta, kasa cin abinci, ƙarancin sutura, ƙarancin wajen kwana, ƙarancin komi shi aka ce ma da'irar talauci. Su suka ce mutum miliyan 133 sun shiga cikin da'irar talauci. Da kafin nan ƙarya ake mutane. Gwamnatin tarayya ta fito ta ce wai a ƙoƙarinta na rage mutane talauci, wai ta tsamar da mutane miliyan 10 daga cikin talauci. Wani shekarar sai bankin duniya suka ce ƙarya ne, ta ƙare durmiyan fiye da mutane miliyan 20 a cikin talauci. To sai ga kamun Allah da kansu, ba Mahdi ya wannan binciken ba PDP ta yi ba PDM ta yi ba NNPP ta yi ba Labour Party ta yi ba Nigerian Labour Congress ta yi ba. Gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan hukuma ta National Bureau of Statistics da Minister for Budget da Minister for Finance suka ce mutum miliyan 133 suna cikin da'ira ta talauci. Wannan shi ne halin da ake cikin Najeriya. Bi ma'ana fa ana nihin fiye da 2 bisa 3 na 'yan Najeriya na fuskantar tsananin talauci da yunwa da fatara da kuncin rayuwa. In ka ƙara fassara wannan, ma'anarsa shi ne duk inda ke da talauci, ai ko manzo sallallahu alaihi na cewa Allah ka ba mu kariya daga bala'i na talauci da yunwa da fatara da kafirci da lalaci da wawanci da ganganci da tsoro da rowa. Duk talauci shi na farko. Talauci na jawo yunwa da fatara da kafirci da lalaci da wawanci da ganganci da tsoro da rowa. To inda aka samu ƙasa 2 bisa 3 suna fuskantar talauci, duk wa'annan abubuwan za su biyo baya. A cikin irin wannan halin ne aka cewa za a zo a zaɓi 'yan siyasa. 'Yan siyasa masu kuɗi sun samu damar tun da akwai talauci su yi tayi na kuɗi.
su yi na madara, su yi na siga, su yi na shinkafa, su yi na masara, su yi na komi, su jawo ra'ayin mutane. Ba za a ga mutane cewa ko ba ni mulki a matsayin na gwamna ba ko na dan majalisa ba, zan yi muku kaza. A'a, ku zaɓe ni ga tukuici. Shi yasa idan 'yan majalisar suka hau ba sa tunanin kowa, saboda ganin su da wannan kuɗin sun riga sun sai ra'ayin mutane. Shi yasa nake cewa musamman na hali aka ciki yanzu. Kaga dai yanzu ko hasidi iza hasada, ko hasidi iza hasada ya san al'amura sun tabarbare a rayuwa 'yan Najeriya. Ilimi ya lalace, harkar lafiya ta lalace, babu amana, babu cika alkawari, babu ayyukan yi. Fiye da yara miliyan 20 ba sa makaranta a arewa, fiye da miliyan 20 ba sa makaranta. Da yawa waɗanda ya kamata su je suna makaranta, wani ina maganin firamare, waɗanda ya kamata sun yi jam sun kasa zuwa, ba su iya diploma, ba su iya digiri, ba su NCE, suna nan gida kuma suna da qualification din wasu miliyoyi ne. Sannan wasu miliyoyi ka same su sun yi diploma, sun yi NCE, sun yi digiri, miliyoyi babu aikin yi, suna nan gida da safe, gida da rana, gida da yamma, gida da dare. Samari waɗanda sun kai mizanin yin aure bai yiwa. 'Yan mata sun kai mizanin aure, iyayen su ba su aure da su. Wannan shi ne halin da ake ciki a Najeriya. Shi yasa na ce kuma mu yi abin shimfiɗa kafin mu shiga halin da arewa na cikin Najeriya na cikin arewa. Now